ta sai da restaurant nata, ta sai da filakinta, yan uwanta ma sun yi kokari. Zuwa yanzu ciwon nata likitoci sun tabbatar cewa wallahi nan da wata biyu sai abin da Allah ya yi. Amma assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ga mun nan koyi su da mun kara fitowa. Da farko dai muna kara yi wa Aminu Saira godiya da Aisha Humaira da kuma Rarara da Ezat Idita da Abdulaziz Dan Small da dai sauransu wasu waɗanda suka ɗan baiwa ita mai jinya wato Z Diamond Talatuwa Maman Bintalo a cikin shirin labari na gudunmuwa a yanzu halin take ciki na rashin lafiya. Din Aisha Umar yana ganin mata ba da kusan 500,000, Rarara ma ya ba da 500,000, Aminu Saira shi ma ya ba da tashi gudunmuwa, haka ma Abdulaziz ya ba da tashi gudunmuwa har ma da wasu daga cikinsu. So a halin yanzu rashin lafiyar da ita Z Diamond ɗin take fama da ita, likitanta da komai sun tabbatar da cewa tana da irin tiny vein ne, wanda kuma akwai shi kamar yadda bayyana akwai rashin lafiyar da wadda ke ciki a yanzu kamar ta gada abin ne. Yawanci mafi yawancinsu yan gidansu da komai in za a dripin ɗinsu da komai za ga suna da tiny vein. To a yanzu har aka samu ishu na tube blockage, tube ɗinta ya yi block, so ba a samun gudanawar jini, sannan ba ta da kidney failure. Sannan kuma likitanta ya bayyana cewa a cikin rashin lafiyarta ba abin da ya shafi shaye-shaye, ba taɓa ba ta kudu da shishar da ake kallo abin banza ba ta taɓa ba. Duk wasu abubuwa allurake da ake tunanin mata suna yi da maza suna yi don neman wani abu can daban ko kiba ko kyau ko wani abu, likitan ya tabbata cewa wallahi ba ta yi. Wannan rashin lafiyar tata ba ta ɗauko ta daga rauni ba ne, an ce abin na gado ne, abin rashin lafiyar yanzu ta gado ce. So don Allah duk wasu abubuwan da wasu za su ce a'a kaza aiki na maybe kaza ai tunda jaruma ce ko mina ya faruwa, to wallahi ba ko ɗaya daga ciki. So amma kuma rashin yin maganin waɗannan abubuwan zai iya attacking ɗinta, ya yi leading heartbreak har ya zo ta samu kidney failure. So a yanzu a halin da ake ciki dama duk Najeriya magana da ake su likitocin su yi magana, din da ke tana asibitin shika ne, su yi magana da cewa babu asibitin da za ta iya bata magani ko kuma abubuwan rashin lafiyar ta a yi maganin su ta sai an fitar da ita waje. So an yi demandin kusan naira miliyan 25, amma a yanzu halin da ke gaya muku Z Diamond ta sai da motanta, ta sai da restaurant nata, ta sai da filakinta, yan uwanta ma sun yi kokari da dangi. Akalla dai an haɗa kusan naira miliyan 18, zuwa yanzu ana neman naira miliyan 7 ne domin a fitar da ita, domin an samu tabbacin cewa dole sai an fitar da ita ƙasar Egypt sannan za a yi mata wannan aiki, a can ne kawai za a yi mata wannan aiki. So don Allah duk wanda ya ga zai iya taimakonta a halin yanzu zai yi magana ko kuma ya mata magana ko kuma ya samu access da ita kai tsaye na wanda za a taimaka mata. Yanzu da take neman taimako, likitocin sun tabbatar mata da cewa ko sun tabbatar mana da cewa idan har ba a yi takurin ɗan wannan abu aka yi mata magani ba, duk da yanzu ana bata wasu magunguna ne waɗanda kamar kawai dai a samu relief ba wai don magani ba. Sannan zuwa yanzu ciwon nata likitoci sun tabbatar cewa wallahi nan da wata biyu sai abin da Allah ya yi, sai abin da Allah ya yi, don ko ita ɗin